Ala Ahmed, ina yarinyar nan Ladidi a gidan Malam Sani? Na gano ta. Kai, Allah ne ya kawo mata miji yarinyar nan. To amin, wallahi ta daɗe Shekara 25 ko? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kan kashi daɗe barka da Barka da zuwa bako. Barka da zuwa bako. Yawwa na gode. Yawwa. Gida lahiya lauran kashi daɗe. To bako muke tafa da kai. To har ga Allah dai zuwan da ne garin nan. Allah ya kawo ni garin nan kuma na ga abin da nake so. Wata baiwa Allah ce muka haɗu da ita kan hanya ita ta kwatanto min unguwan nan taka wannan fada mai albarka. Ni ko na ce dole in garzayi wannan fada mai albarka don domin jin labari ga mata gaskiya na ko ba haka ba. To kuma Allah ya jarabtar da son wannan baiwa Allah. Masha Allah. Ai haka ake so. Haka muke so. Shine na ce bara in zo fada ga mai gari in ji shin ana bani. To, bako ya kamannin ta yake. To, za ka ganta dai wata 'yar fara kakkaura. Na gane ta. Yawwa. Ladidi ce 'yar gidan Malam Sani. Ita ce ko? Lalle Ladidi yake nufi. Ladidi yake nufi. Ƙwarai da gaske. Lalle Ashe alhamdulillah. faduwa ta zo daidai da zama. Ƙwarai kuwa. Fada ta santa. To, a'a tsaya. Ye? Bawan Allah ka daina rawar jiki. Ai na ga ka. Wannan in ka ji abin da ta yi, kana iya aurenta. Insha Allah ko me ta yi yan labai. Na ɗaukan makai na zan aure ta. Da yadda fada. Ran kashi daɗi. Shi kenan. Bawan Allah Ladidi dai ba ta nan. Amma bari a sa san kira ya je ya kira man yaro. San kira shiga daga ciki ka kira mana yaro. To yayi da gode. Insha Allah. Shi yanzu yaron zai zo. Ba matsala ran kashi daɗi. Zan iya jira. Ai me so bai faɗa. Me gari gani. Ka zauna kakakka ta yanke saka. Wannan bakon auren innaka ya zo. Tabbas. Alhamdulillahi Allah, alhamdulillahi. Na gode ma Allah da ka gwada min wannan rana. Dama gashi bata taba aure ba ana ta min gori cikin gari. Ran kashi daɗe. In na shi bata taɓa aure ba ta haihe shi. Are da gaske. Yan labai. Dama ban samu wani aji shikata ba. Don Allah ai haƙuri da wannan magana da na zo na faɗi fada. Zan ƙarasa gaba in nemi wanda bata taɓa auren ba. A ce wannan ɗanta ne bata taɓa aure ba. Wallahi sai ka aure innata. Iya? To mun gani yadda zan aure ta. Wetin be this?